الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى فإن احتج محتج فقال أي كودا ونزي كفا استدلالي دا فروع إن أبوبوا نكراس زوغبا da suke da kamanceceniya da cewa ana karban shaidan mace ko shaida ɗaya ko menene Imam Malik ya ce ba haka al'amarin yake ba sun yi kama da juna ne amma ga yadda hakikarin al'amari yake ba kai tsaye ya haramta wannan ba ya haramta abinda ya haramta wannan ne ya halatta abinda ya haramta wannan ne fa qala sai ce law anna rajulan yace da mutum ataka abdahu zai danta bawansa وجاء رجل يطلب سيد العبد بدين له عليه كان da bawa sai ka yanta sai ana nan sai wani yazo yana bin ka bashi yazo yana ikrarin cewa yana bin ka bashi fa shahida lahu ala haqqihi zalika rajulun wa imra'atani akan cewa yana bin ka bashi din shi ya samu wani mutum da mace biyu suka yi mishi shaida akan cewa eh yana bin ka bashi fa inna zalika yuthbitu al-haqq ala sayyid al-abd wannan shaida da aka yi zai tabbatar da haƙƙin bashin da ake binka hatta turadda bihi ataqatuhu to yanzu ba shaida aka yi na a warware ƴantar da bawan aka yi ba fa mutum ne yake da bawa guda ɗaya kuma ba shi da wata dukiya sai ce ya ƴanta bawan sai ana nan sai wani zai ce ai ina bin shi bashi me ke tabbatar da haka ga shaida mutum ɗaya ga mata biyu to shaidan ta tabbatar da akwai bashi din to shaidan ta tabbatar da akwai bashi to in ana bin mutum bashi baya kyauta ba zai ce ya ƴanta bawan ba sai a maido da bawan an warware ƴancin kidan a dauki bawan a biya bashi to sai suka fahimci cewa shaidan da aka bayar namiji ɗaya da mata biyu na warware ƴancin ne iz lam yakun li sayyidin abdi malun ghairul abdi yuridu an yujiza bidhalika shahadatan nisa'i fil itaqati wai yana so ya kafa wannan hujja don ya tabbatar da cewa mace tana ba da shaida a wajen ƴanta bawa fa inna zalika laysa ala ma qala yace ba haka bane an fahimci yadda muka yi bayani ai ko wa inna ma masalu zalika Imam Malik yace ai kawai misalin wannan masalan ar-rajulu ya'tiqu abdahu mutum yana da bawa sai ƴanta bawa ثم ياتي طالب الحق على سيدي بشاهد واحد sai mutun ya kawo sai mutun ya zo da shaida mutun da yace yana bin shi bashi fa ya halifu ma shahidihi sai rantsuwa kuma da shaida ga rantsuwa ga shaida daya dama rantsuwa ne da shaida thumma yastahiqu haqqahu sa'annan in ya kawo rantsuwa kuma da shaida daya to haƙƙin shi da yana bin bashi ya tabbata kenan wa turaddu bidhalika ataqatul abdi in ko bashi ya tabbata to za a warware ƴanta bawan da aka yi din saboda shine dukiyar wannan mutum baya mallaka wata dukiya sai wannan dukiyar kuma ya riga ya dauka ya bayar sannan gashi ana bin shi bashi wanne ne yafi ga abin da yake wajibi akan ka ga abin da yake mustahabi ko mandubi wanne ne zaka yi shine zai ham yanzu rantsuwa da shaida daya ya warware ƴanta bawan da aka yi ne ko ya tabbatar da haƙƙi ne to tabbatar da haƙƙi shine kuma ya warware Imam Malik ya ce abinda ba fahimta ba kenan aw ya ce ar-rajulu kad kanat bainahu wa bain sayyid al-abdi mukhalatatun wa mulabasa yace a misali kuma Imam Malik ya ce mutun ya zo kad kanat bainahu wa bain sayyid al-abdi mukhalatatun wa mulabasa wanda ya zo din nan yana da mu'amala da ubangidan wannan yar bawo an san su da mu'amala in mutum babu mu'amala tsakanin ku kazo kace kana bin shi bashi to sai an bincika sosai amma in an san ku da mu'amala zai yi ya karbi bashi ko karbi bashi to da kazo al'amarin zai fi sauki kenan ko fa yaz'umu anna lahu ala sayyid al-abd malan ne zai ce ai uban gidan wannan bawo ina bin shi bashi fa yuqalu li sayyid al-abd sai a ce ma wanda aka ce ana bin shi bashi ihlif
ma alaika madda'a, kai rantsuwa cewa baya binka bashi. Fa innaka la wa aba an yahlifa, in yake yin rantsuwan kullifa sahibul haqq, wanda yake ikrarin yana bin bashi, ya ce to kai kai rantsuwa hakkin kai tabbata. Wa sabata haqquhu ala sayyidil abd, in yayi rantsuwa to ya tabbata cewa yana bin shi bashi kenan. Fa yakunu dhalika yaruddu ataqahu ataqatan abd, rantsuwan da yayi rantsuwa ne akan akwance yancin da aka yanta bawan da aka yi, yayi rantsuwa dan a tabbatar da haƙƙin sa, tabbatar da haƙƙin shi ne ya warware wajen abin da aka yi. Idza sabata almalu ala sayyidihi qala wa kadhalika aylan aidan, yace haka Imam Malik ya tafi yana ta kawo bayanai, wannan sai manyan malamai irin su Imam Malik, yace haka kuma ar-rajul yankihu al-amata fatakunu imra'atuhu, mutun yaje ya auri baiwa ta zama matarsa kenan, ba shikenan ba, ya auri baiwa ta zama me matarsa. Fa ya'ti sayyidu al-amati ila ar-rajul alladhi tazawwajaha fa yaqulu, ubangidan baiwar wanda aka zo aka aure ta a hannun shi, sai yazo kuma yace ibtata minni jariyati wa imra'ati, ibtata minni jariyati fulana, kai wannan baiwa ta sayanta kai fa, kai da wane kuka zo kuka saye ta a hannuna, masala kuma ta canza kenan ko, anta wa fulanu bikaza wa kaza dinar, da kai da wane kuka zo kuka saye ta dinari kaza. Fa yunkiru zalika zawjul amata, sai ce a ba saya muka ba, auren ta nayi. Fa yati sayyidul amati bi rajulin wa imra'ataini, sai ubangidan wannan baiwar da aka aure ta shi kawo shaida mutum daya da mata biyu. Fa yashaduna ala ma qala, sai su zo su kafa shaida cewa wannan baiwar sayanta akai ba aurenta suka yi ba. In kuwa sayanta suka yi su biyu, yana da rabi, abokin shaida yana da rabi, ba haka bane ba? Fa yasbutu bai'uhu, in suka yi rantsuwa sai shari'a ta tabbatar da wannan baiwar cinikin sayanta akai ba aurenta akai ba. Wa yahiqqu haqqahu wa taharumu al-amatu ala zawjiha, da zaran ya tabbata cewa saya suka shari'a ita ce take, in yayi rantsuwa sai ta shari'a ta tabbatar da haka, da zaran ya tabbata shikenan auren ya ba aure kenan, saboda yana mallakar rabi, abokin tarayyar shi na mallakar rabi. Wa yakunu zalika firaqan bainahuma, ke zama shiraki tsakanin su kenan. To irin haka in ya faru yaya za a yi? Ita baiwar ta san aurenta akai, shi mutumin ya san aurenta yayi. Misali, mace ce ta san mijinta ya sake ta saki uku, ta tabbatar da haka, sai je kai kara ya ce shi saki biyu yayi, ana fahimta? To me shari'a za ta nema? Ka kawo shaida ko ka yi rantsuwa? Sai kawo shaidu ko ka yi rantsuwa? Sai shari'a ta ce me? Ta maidan mishi me matarsa, dole ki koma. Yanzu shari'a ce ta maidan mishi matarsa, ita kuma a kashin haƙa Allah ta san saki uku ne, kuma gashi shari'a ta tilasta mata za ta koma karkashin shi, to ya za a yi? Sai malamai suka ce tunda shari'a ta mai da ke, baki saki ja da shari'a ba, sai ki koma. Amma duk sa'an da ya so ya sadu da ke, karki yadda ki iya ƙoƙarinki, in ya fi ƙarfinki ba ki da laifi. In ya fi ƙarfinki to ba ki da laifi, ki iya ƙoƙarin, alaysa kazalik? To akan haka ƴaƴan da suka haifa fa, ƴaƴan da suka haifa fa menene matsayin su? ƴaƴan sa ne za su gaje shi, zai gaje su. Saboda ɗa ya kasu kashi uku, qadran wa shar'an wa a, qadran wa shar'an, alaysa kadhalik? Qadran yaje ya sadu da ita, yayi zina da ita, ta dauki ciki ta haihu, ba ruwan shi ba ruwan shi bane ba, nasa ne, wannan dan sa ne, qadran la shar'an, babu gado tsakanin su, an fahimta? To da kuma shar'an shine dan da aka je aka yi aure aka haife shi, ya zama ɗansa shar'an, da gado da komai da komai, an fahimta? To sai wa'ansu
sai waɗansu al'amura da suke faruwa anki hatul fasida anki hatul batila kaman ba maganar da muka yi wancan sati waɗansu na America saki ya kai uku ko hudu ko biyar ma amma suka je suka tambaya sai malamai su ce musu ai tunda ka fita hayyacinka baka san lokacin da ka sake ta ba kai ka san lokacin da ta ce sake ni amma baka san lokacin da kai ka ce ka sake ta hankali zai dauki wannan yace malam da mun fara abin nan sai ta ce ita a sake ta ka san lokacin da tace ka sake ta amma kai ka sake ta baka san lokacin da kace ka sake ta to ai ita ta sani to irin waɗannan abubuwa da kuskure ne malamai suka bashi fatawa suka koma don ya ce tana da ciki yanzu haka ita ma ta tana da ciki to ƴaƴan da suka haifa me yayi hukuncin su ƴaƴan sa ne annikahul ankihatul fasida wa kaza da kaza da kaza duk waɗannan da akwai shubha a ciki tunda akwai shubha na daura aure a ciki ko abin da aka ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna me al-shar'a tace in baka sani baka tambayi malami sai ka je ka tambayi malami sai maka son zuciya ko sai ma kuskure in ijtihadi yayi kuskure wannan tsakanin shi da Allah amma yayi kusan zuciya kai baka sani ba sai ka je ka bi kan maganar sa ka je kana zaune da matarka kuna haihuwa ɗan duk ɗaya ne za akwai gado tsakani an fahimta amma ran da duk matsala ta aka fahimce ta shi a raba aure sai a raba aure ba yadda za a yi eh an fahimta don kai abinda aka ce kai fasalu ahlal zikri in kuntum la ta'lamuna ba haka bane ba in kuntum la ta'lamuna abanda aka ce fasalu ahlal zikri shine waɗanda suka san abu to sai aka bar maganar ibhami shine sai malamin lahallari yazo ya fassara mana yace wa yas'alul ulamaa wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati muhammadin sallallahu alaihi wa sallam saboda su ne suke jin tsoron Allah in za su yi fatawa suna kaddarawa ne me yiwa wannan fatawar ta zamo sababin shiga wuta fa me yiwa wannan suna kallo ne to shi yasa bari su fadi gaskiyan fatawa ka ba su ko karka ba su kai mu'amala da su ko karki mu yi mu'amala da su an fahimta yace wa shahadatu nisa'i la tajuzu fi talaq ai shaidan mata ba ta halatta a cikin saki qala maliku Imam Malik ya ci gaba da cewa wa min zalika aida yace yana cikin irin waɗancan mas'alolin ar-rajulu yaftari 'ala ar-rajul al-hur ar-rajulu yaftari 'ala ar-rajul al-hur mutun yaje ya kirkiro ƙarya ya safa ma wani da faiqa 'alayhi al-had da ya kirkiro ƙarya ya faɗa ban wannan mutumin ko dare ba bawa bane menene hukuncin shi haji haddi ke kanshi in ya kama haddi fa ya'ti rajulun wa imra'atani fa yashhaduna anna alladhi uftiriya alayhi 'abdun mamlukun sai mutun ɗaya da mata biyu su zo ce a wannan mun shaida fa wannan mutumin nan bawan Allah da aka yi mishi ƙarya din nan ba ɗa bane bawa ne in ɗa ne hukuncin shi daban in bawa ne hukuncin shi daban in ɗa ne haddi ya hau kanshi za a tsare mishi da haddi sai aka kafin a tsayar da haddin ya ga zo aka yi shaida aka ce ai bawa ne wannan hukunci ya koma mai kenan za yi haddi kuma ba za yi haddi ba fa yadau zalika alhajja anil muftari ba'da an waqa alaihi to sai maimakon haddi sai kuma ya canza kenan ba za a tsayar masa haddi ba don ba za a tsayar masa bawa haddi ba wa shahadatu nisa'i la tajuzu fil firya shaidan mata ba a karba a cikin kirki in an kirkiro ƙarya ne abinda sai aka ce an tadilla ilahuma wa tuzkira ilahuma al-ukhra abinda ake bukata wajen shahada gaskiya da amana mutun ya gani to zo da yawa abubuwan da ke faruwa mata suna cikin gida ne li'anna al-mar'ata mabniyatun 'ala as-sitr tana gida ne shi yasa aka ce shi sun zama guda biyu dan shi ce an tadilla ihdahuma fa tuzkira ihdahuma al-ukhra ce ha bakin manta ne lokacin da aka yi kaza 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 sai ta tuna haka ne sai ta tuna saboda haka ne ba su ji ba saboda al'amura ana yin su ne waje ku amma akwai abubuwan da ai shaidan mata za a karba shaidan mace za a karba saboda mace je ta haihu ga dan ya mutu ya za a yi sai mace ta zo ta yi ai wannan dan da ya fado ya yi kara ma'ana ya fado da rai to wannan magana ta me kenan shaidan mai wannan shaida ke tabbatarwa saboda wannan al'amari ne da bawan da zai gani sai mace
an fahimta qala malikun wa mimma yushbihu dhalika aidan mimma yaftariqu fihi alqada'u da sheda hukunci da sheda yace yana cikin irin waɗannan matsalolin da ake suke da kamanceceniya da juna ana tsammanin kaza kaza ne sai manyan malamai za su zo su tsintsinta komai su raba komai da komai su ga yadda matsala take shi insu imam malik wa ma mazamin as-sunna da abin da ya gudana na sunna annal mar'ataini yashhadani ala istihlal as-sabi mata biyu za su sheda cewa wannan da da aka haifo shi gashi nan a mace amma da ya fado sai da ya kara tukun ya mutu ina ma'ana sai da ya kara ya fito da miki nan da rai amma in ya fito a mace ba shi da gado ba zai gado ba zaga ba haka bane ba saboda yana cikin sharuɗan gado da haqqi hayatil warith wanda zai gado din a tabbatar da rayuwar shi to in ya mutu fa in ya fito a mace ba zai gado ba alaysa kazalik فيجب بذلك ميراثه حتى يرث فيجب بذلك ميراثه حتى يرث ويكون ماله لمن يرثه كما za a gaje shi dukiyar sa shi za a gaje shi ba ya fito gashi a mace ba ya fito yana ya fito da rai zai gado to gashi kuma shi yanzu yana a mace ina ma nan gado wanda zai gaje shi shi za a bawa shi zai karbi wannan gado in mata sabiyu kenan وليس مع المرأتين واللتين شهدتا رجل ولا يمين يتي امام مالك يتي اي ما تابيو da suka yi shahada sheda din ai babu wannan miji tare da su ko babu kuma rantsuwa mata biyu ai kaira sai aka wannan miji kuma ko su yi rantsuwa amma tunda abu ne da yake su za su gani ban da su ba wanda zai san wannan sai aka yi aiki da shedan su wa kad yakunu zalika fil amwal al izam min al-dhahab wal-warq wal-riba yace me yuwa haka ya kasance a cikin manyan dukiya min al-dhahab wal-warq zinariya da azurfa wal-riba da gidaje wal-hawa'id da gonaki wal-raqiq wa ma siwa zalika min al-amwal yace walau shahidat imra'atani ala dirhamin wahidin aw aqalla min zalika aw akthara lam taqta'a shahadatuhuma yace da mace za ta yi sheda akan wannan dukiya ita kadai lam taqta shahadatu ma shay'a shaidan su biyu mata biyu ba zai sa ba za a yi aiki da shi ba la yu'mal biha wa lam tajuz illa an yakuna ma'ahuma shahidun aw yaminu imam malik yace sai dai in suna da sheda ko hada da rantsuwa qala malik wa minan nas man yaqulu la takunu al yaminu ma'a shahid al wahidi yace akwai mutane wayanda suke fada cewa la takunu al-yaminu ma'a ash-shahid al-wahidi ba za a yi rantsuwa da sheda daya ba waya tajbi qawli Allah tabaaraka wa ta'ala yana kafa hujja da fadar Allah madaukakin sarki sai imam malik saboda ladabin shi yace wa qawluhu al-haq yanzu ba maganar Allah ake maraddi ba shi wanda ya fahimci kuskuren shi ake maraddi haka ladabin magana kenan zaka yi mishi raddi amma abin da ya fada haka ne sai ka tabbatar a hujjan da ya kawo din nan haka hujjan ita gaskiya ce amma shi kuskure yayi shine sai imam malik ya ce wa yahtaj bi qawli Allah tabaaraka wa ta'ala wa qawluhu al-haq fadar Allah shine gaskiya wastashhidu shahidain min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i to shikenan ba أن تضل إهداهما فتذكر إهداهما الأخرى يقول ينافدرشوا فإن لم يأتي برجل وامرأتين فلا شيء له ولا يحلف مع شاهده قال مالك إمام مالك يتي فمن الحجة على من قال ذلك القول يناتكم حجوجين دا واندي فدوا نما غنا إيكي كف حجة رسو أن يقال له سيئة شمسا أرأيت لو أن رجلا ادعى على رجل مالا كبام الأبان إن متن يزوي إنا بنك باشي إنا بن ولا باشي مزاعي أليس يحلف المطلوب ما ذلك الحق عليه واند أكتش أرى بن باشي زي رنسوا أكتش باع بن شباشي سيأي أيكي رنسوا باع بن شباشي كينوكو فإن هلف بطل ذلك أنه إن يرنسوا شيكي نباع بن شباشي كينو وإنك لعن اليمين in yace ba zai ba abina bashi to rantsuwa yace ba zan yi rantsuwa ba hullifa sahibul haqq inna haqqahu la haqqun
wanda yazo yace yana bin bashin yace to kai kai rantsuwa sai ya rantsuwa shi a tabbatar da bashin shari'a ta tabbatar da akwai bashin wasabata haquhu ala sahibihi wa fa hadha ma la ikhtilafa fihi inda ahadin minan nas yace wannan babu sabani a ciki wala bi baladin minal buldan babu wani wanda ya taba sabani a cikin wannan ko wata kasa ko wani gari da suka yi sabani fa bi ayyi shay'in akhadha hadha yace to da me wannan ina ya samu wannan hujjatarsa to malamai sai suka ce fa bi ayyi shay'in akhadha hadha sai manyan malaman malikiya suka ce ai qila akhadahu min hadith al-ash'ath ibn qais kana bayni wa bayna rajulin khusuma fi shay'in فاختصرنا الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال سيما زالتي شاهداك او يمين كوكا كاوشي لو كوكوي رانسوا كاوشي لو بيو كوكوشي رانسوا فقلت اذن يحلف ولا يبالي منك كما انت منكر انت وانا حديثي تي ايام زال يهود بس الجنس زي رانسوا كان كريا الحديث وانا حديثي انا تكي صحيحين منكر انت شكو او في اي موضع من كتاب الله وجده فإن أقر بهذا فليقرر باليمين فليقرر باليمين أو فليقرر باليمين بالتشديد والفك مع الشاهد وإن لم يكن ذلك في كتاب الله عز وجل وأنه طيب إن حكمتن دا أكي مغنى أكي بأسباب منس شكرر أتشن القرآن وإنه ليكفي من ذلك ما مضى من السنة أي نصوص شريعة با القرآن كريباني الكتاب والسنة القرآن دا سنة أليس كذلك أبند القرآن يتبتر يتبتر أبند سنة تتبتر يتبتر سبودا الله مروي كيسر كيشي زوك دا القرآن يفصل وإنس أبو بوات بالتفصيل وإنس أبو بوات كما يبرسو حكنا سبودا منزن الله يزي فصل yace tilka ashratun kamilatu akwai wanda zai ce 9 ko 11 goma ne to amma sai Allah ya wajabta zakka a cikin alqur'ani akwai nisabin zakka babu Allah ya wajabta sallah a cikin alqur'ani akwai sallar azhar raka'a 4 la'asar 4 magariba 3 asuba 2 babu to idan aka samu wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi bi haka manzon Allah ya ce mutum zai zo yana zare kan in karaga mulkin shi ya ce ma wajen nafi kitabillahi amilna bihi mu sai alqur'ani alqur'ani kada za mu yi aiki da shi ya ce ku shaurara abinda Allah abinda manzon Allah ya halatta kamar abinda Allah ya halatta ne tun kafin a samu qur'ani ne manzon Allah ya faɗi wannan an fahimta sai sai aka ce alkitab was sunna to sunna sai ta samu matsala ko aka kirkiro mata matsala ko masu da'awanta suka kirkiro matsala to shi yasa kowa ba sunna din ita kanta fadar sunna din ba karamar matsala bane akwai wanda a wajen wanda ba sa son ta ba sa son ma ta fita harshen su akan harshen su faɗa saboda za su rusa kansu to shi yasa sai ayi take wayo ayi take wayo ayi take wayo da duk sunan da zaka raba da shi ka ce kai kana kauce ma wannan abin waɗanda suka yi turaku a cikin wannan mazhabin su ne suka kada kai an fahimta ka'ida akwai Salu ibnu Abdullahi Tusturi yana cikin manyan sufaye yace shurutu tasawuf sharuɗan tasawufanci الشرط الأول الالتزام بالكتاب والسنة شرط نفرق الالتزام بالكتاب والسنة إذا ما نعى الالتزام بالكتاب والسنة ركو كده يا وداتر الالتزام ما لازمي دم لازمي ما لازمي ده صافي كده يا مكاي هر متوى har mutuwa bai ba shi ne lazumi ba yace al iltizamu bil kitabi wa sunna kalizinci littafin Allah da sunnar manzon Allah in aka ce kalizinci wannan abin ma'ana an ce maka kayaki aka sun shi ke kalizinci littafin kitabi wa sunna kayaki abinda ya saba ma kitabi wa sunna shar'i na farko kenan
الشرط الثاني والاقتداء بنبي الأمة. الشرط الثاني الاقتداء بنبي الأمة. كربودا كوا ككويدوا من زق الله صلى الله عليه وسلم. دوان مالمي نغسكي أكون كريا، دوان ولي نغسكي أكون كريا، دوان شيخ نغسكي أكون كريا. كوا نيني كيدا شوكو حدو قبل من زق الله صلى الله عليه وسلم. Kai da shi ku haru makarantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi manzo Allah shi kadai ne za a yi koyi da shi shi kadai aka ce wa in tuti'uhu wa ma ala rasul illa al-balagh. Wannan manyan sufa yake nan fa al-shar'i nabi al-iqtida'u bi nabiyyi al-umma shar'i na uku wa aklu al-halal. Kada ka yadda ka zauna sai an kawo maka ka ci, tashi kai sana'a, tashi kai kasuwanci, tashi kai noma, ka ci halal, kakka yadda a kawo ma haram. Sharadi na uku ko na hudu luzumu tauba. Akwai bambanci tsakanin luzumul istighfar da luzumu tauba. Ma huwa alfarqu bayna al-istighfar wa tauba? Me ya bambanci tsakanin istighfari da tuba? Istighfari zaka yi cigaba da sabon Allah kana istighfari, amma at-tauba abinda kai ka tuba ka barshi. In gobe kai wannan ka tuba ka barshi, ka tuba ka barji wannan, ka tuba har ka tuba ka bar komai, sa'an nan kana istighfari din luzumut tauba. Ash-shartu al-khamis wal-'afu amman zalamaka wad-du'a lahu. هو العفو عن من ظلمك. كاي زنچن كاي زالنتي ما بابو وندا زالنچن كا يافي مش كاي مش الدعاء زنچن زالنتي بابو ان كا انا كذا malami ya tara ɗan daba ya ta a'a malan na rashin gaskiya kenan. In za a magana shi ya turo su sai kuje ku kashe, kuje ku yi duka, kuje ku yi menene. Amma duk wanda yake kan gaskiya ba roshi da ya tara daba abadan. Kowa ya je tafiyarsa, kowa ya je abin da yake, abin da yake faruwa kenan. Wal afu an man zalamaka. Haka sufaye suka ce, suka ce sufi baya zuwa gaban alkali, baya zuwa kotu. Aka ce me yasa? Yace duk abin da zaka yi a kai gaban alkali sufi baya yi. In an yi mishi zai yafe, to me zai kai shi gaban alkali? Ibn Taymiyyah ba wanda ya buga da duk kungiyoyin bid'a a duniya, ba wanda ya buga da su kamar Ibn Taymiyyah. Akwai sufayen da suka sa aka daure shi, suka ce a kashe shi, yana cikin kurkuku har ya mutu. Yana zaune sai cikin almajiransa suka zo, wani cikin waɗanda suka ce a kashe shi ɗin sai shi ya mutu. Sai ya zo mishi da raha don a tafa ai menene, yana ce wani ya tsawata mishi ya yi mishi fada. Ba manufarsu kenan ba. Me Sayyidina Ali ya ce muna yakanku ne don ka zamo kamar mu, mu shiga me? Mu shiga me? Haka kuke yi. Almajirinsa ne ya zo zai ba shi labari, albishirinka kunninka nawa kaza kaza gawa ne ya mutu, ya fushi ya tsawata mishi. Ba haka ake yi ba manufarmu kenan. Sai a yi mishi a roƙa mishi gafara, Allah ya ji kanshi. Sai me kun manta? Ba mun karanta Sayyidina Ali mun karanta ai me yace? Yace muna yakansu ne don su zamo kaman mu, mu shiga aljanna tare. Akwai nasiha sama da haka? Akwai soyayya so sama da haka? Ba'am. Shurutut tasawuf kenan. Al-iltizamu bil kitabi was sunna wal iqtida'u bi nabiyyi al umma wa aklu al halal wal afwu amman zalamak wa luzumut tauba. Duk sharadi ɗaya an ka kama su duk ko ina ne garin ku, duk sufayen garin ku shi ka daure su da wannan sharadi. Duk shartan nan guda biyar. To me zafi ake ta wannan hayaniya? Me zafi? Fada da sunna al-amfani me zai maka?
manzo Allah ce alaikum bi sunnati, kai ka ce kana da abin da zaka zo ka yaki sunnar manzo dan Allah da sunnar manzo Allah da duk abin da ake ware ne wanne ne Allah zai ba Allah zai mara masa baya duk masu karfafa bid'a ka san misalin su duk turawan duniya me ya manufan su yuriduna an yutfi'u nurallahi wallahu walau karihal duk abinda suke su bai su rugu su hana musulunci su karya musulunci kuma Allah yayi alkawari shi zai taimaka mu addinin shi to dan Allah akwai wanda akwai wahalalu sama da su sun fi kowa wahala da tashin hankali saboda Allah ya toshe basiran su suna yaka abinda yafi karfin su tun abu na makka yaje habasha yaje madina yana shiga nan ya shiga nan har yazo yana shiga har cikin gidajen su ba dai an ce ta shiga islamiya ba ta shiga islamiya ko a islamiya mana ba ta je masallaci a karanta alqur'ani ba islamiya me ake yi boko ake karanta ba ta je islam ta shiga islamiya kenan to yadda abinda ke wahala turawa shine suna yaki da abinda Allah ya karfafa shi to haka duk ɗan bid'a suna yaki da sunnar manzon Allah kuma manzon Allah sunnar manzon Allah ita ce za ta tabbata har a daga kasa to don Allah me yayi zafi a cikin wannan eh wani malami duk suna da shi duk sun sani ba dariya za ka yi ba ka roki Allah kada abu ya zama hanyar cin abincinka in abu ya zama hanyar cin abincinka shi kenan wallahi wani in zai a dawwama wuta sai dai a dawwama ka yi sana'a ka yi kasuwanci ka yi noma ka haƙura da kaɗan in Allah ya kawo da yawa ka karba amma har ka ce sai za ka zauna a kowa ya kawo maka muna biyu ke muna karatu wani ya zo malakun yana zuwa shi abin nan ne kowa wanda ya san shi ya san shi na faɗa za a gane shi kuma ba lallai ba ne ba ya zo ya ce wallahi malam wani ya turo yana da kudi miliyan 30 amma ba shi cikin kwanciyar hankali ya ce malam bara inyamurai 70 ya karɓar ma passport a kan musulmai suka je aikin hajji suka sata kudi suka raba bana kuma gashi sun zo ya zai yi shi hankalin shi ya tashi yana da kudi miliyan 30 amma ba shi cikin kwanciyar hankali eh wancan lokacin yakaru 25 baya shine yace an zo in tambaye ka sai ya za a yi bara inyamurai guda 70 ya biya ma tikiti da passport kan musulmai ne za su aikin hajji abinda suka je yi kawai su sata kudi su kawo suka kawo aka raba yace bana kuma gashi sun zo ya za a yi shi ba shi cikin kwanciyar hankali amma fa an bashi fatawa fa ana kullu mauludin yuladu ala alfitra fitra ma'auni da ke tare da kai in kai abinda ba daidai ba ba za ka yi bacci ba in kai abinda daidai za ka ji daɗi ba haka bane ba ba mu ba da misali har dabba mage in aka ba da abinci ya ake eh ta zauna gaban kowa ta yi me ta ci abinta in ta sata nama kuma fa sai ta gudu ta je ta buya ta san ba daidai ba ne an fahimta ya ce wallahi an ba shi wa'annan kabi da su ya za ka yi ka ci abincinka ka je ka yi zarafinka ka kawo hadaya kawai ya mutu wanda ya kala sun mun mutu ɗaya-ɗaya din su sun mun mutu wa aklul halal sharaɗin shi kenan ma'ana wa'annan sharuɗai guda biyar in ka saba ɗaya kai ba sufi ba ne fa ko ka yi ƙarya ka ce kai sufi walakin almar qad yuhibbu an ya'rifa wajha as-sawab wa mawqi' al-hujja fa fi hadha bayanu ma ashkala min zalika in sha Allah alherin Allah gaira Imam Malik.
imamu darul hijra kenan an ji gogoromayan da yayi ko manyan maganganu imam malik yake shifidawa din saboda manyan malamai ne suka fahimci abu suka yi kama da juna sai ka hada suka yi musu hukunci sai malik yace a wannan hukuncin da aka ce ba zai yi ba anan ba zai ce da mace ba zai kashe aure ba bai kashe aure ba me yayi ya tabbatar da haƙƙi ne wannan haƙƙi shi ya kashe auren ba kai tsaye kashe auren ba haka bane ba باب القضاء في من هلك امام مالك يكاو مساله يتي بابن دي زو نه حكمي دنگني ده وندا يا متو ينا بين باشي ينا بي باشي ينا ده شيدا دايا انا بين شي باشي اكوي شيدا دايا باب القضاء في من هلك وله دين وعليه دين له فيه شاهد واحد ينا بين باشي ana bin shi bashi yana da shaida daya qala yahya qala malik fi ar-rajuli yahliku imam malik yace dangane da mutumin da ya halaka walahu daynun alayhi shahidun wahidun wa alayhi daynun lin-nasi lahum fihi shahidun wahidun yana bin bashi yana da shaida daya akan haka mutane na bin shi bashi akwai shaida kuma daya akan haka fa ya abba warasatuhu an yahlifu dama aka ce halaka ya mutu to magada ai suke da daukaka kara ko sai a ce ku yi rantsuwa ku gugaji haƙƙin ku fa ya aba warasatuhu an yahlifu ala huquqihim ma ashahidihim magada suka ce mu ba za mu yi rantsuwa ba za mu kawo shaida ba to ya za a yi qala imamu malik yace fa innal ghurama yahlifuna wa ya'khuduna huquqahum wanda ke bin bashin shi su zo su yi rantsuwa shi su karbi haƙƙinsu tunda su sun yi rantsuwa in su karbi haƙƙinsu fa in fadala fadlun lam yakul lil warasati minhu shay'un yace in wani abu ya ragu ma ba za a ba magadan komai ba wannan a cikin in sharhi za ga wasu manyan malaman malikiya sun ce daga nan abin da ya ragu ma za a bar su yi rantsuwa in suna son su yi rantsuwa din wannan yace a'a wa zalika anna al aymana urizat alaihim qablu fatarakuha imam malik yace ai an ce su yi rantsuwa tun farko suka kiya illa an yaqulu sai dai hujjansu in suna da uzuri daya sai dai in sun ce lam na'lam li sahibina fadlan ba mu san wanda zamu gada din nan yana da ragowa ba wa yu'lamu annahum inma taraku al-aymana min ajli zalika kuma an tabbatar da cewa abinda yasa ba su yi rantsuwa din nan ba gaskiya ne abinda suka faɗa din haka ne fa inni anga tsantsene imamu malik fa inni ara an yahlifu yace ina ganin a bar su yi rantsuwa wa ya'khudhu ma baqiya ba'da dainihi su yi rantsuwa sai su karbi abin da ya ragu bayan bashin da ake bishi babul qada'i fi da'wa babin da yazo hukunci a cikin da'awa wane ya ce shi ne kaza wane ya ce kaza to ya za a yi qala yahya qala malik an jamil ibn abdurrahman almu'adhdhin annahu kana yahduru umar ibn abdulaziz wa huwa yaqdi bayna an-nas yana halartan wajen zaman umar ibn abdulaziz na yin hukunci tsakanin mutane fa idza ja'ahu ar-rajulu yad'i ala ar-rajuli haqqan nazara wani zo yace ina bin wane bashi sai duba wani ya isa ce yana bin wani bashi akwai mu'amala tsakanin su sun taba haduwa an fahimta fa in kanat bayrahuma mukhalatatun aw mulabasa in aka samu cewa eh zai yi ya bishi bashi me yasa ai suna mu'amala an san su da mu'amala ahlifa allazi ud'iya alayhi wanda aka ce ana bishi bashi sai ce kai rantsuwa cewa ba abin ka bashi bashi ne sarai a kanka wa in lam yakun shay'un min zalika lam yuhallifu in bab in wanda yazo yace yana bishi bashi din aka bincika babu wani abin da ya taba hada su ba za a ce rantsuwa ba shi wanda ake bi bashi din don wannan ihtimalu ne da'ifun jiddan qala malikun imamu malik yace wa ala zalika al-amru indana yace haka al'amarin yake a wajenmu mutanen ma'ashara ahlul madina annahu man idda'a ala rajulin bida'awa
cewa wanda ya ikirarin cewa yana bin wani bashi nuzira fa in kanat bainahuma mukhalatatun aw mulabasatun uhlifan almudda'a alayhi in akwai mu'amala tsakanin su mukhalata sun saba an san su da mu'amala to sai a ce kai da aka ce ana bin ka bashi kai rantsuwa ba abin ka bashi shikenan abin ya sarai kenan fa in halafa batala zalika alhaq anu in yi rantsuwa ya ce kai ƙarya kake mishi ba wani bashi da kake bin shi wa in aba an yahlifa in yake yi rantsuwa wa radda alyamina ala almudda'i fa halafa wa radda alyamina ala almudda'i fa halafa talib alhaq akhadha haqqahu wanda ke bin bashi yake rantsuwa cewa ba abin shi bashi wanda ke bin bashi aka ce kai kai rantsuwa yi rantsuwa ya ce shikenan yana bin ka bashi sai ka biya shi bashin shi باب القضاء في شهادة الصبيان امام مالك ميه حكمي كان شهدا يارا كان كانانا سنه ده شهدا زمو جابين ده امام مالك يشكي ان شاء الله قال يحيى قال مالك عن هشام بن عروه ان عبد الله بن الزبير كان يقضي بشهادة الصبيان فيما بينهم من الجراح يجي انا يوم حكمي شهدا يارا كان كانانا تسكانين سو wannan ya jima wannan ciwo wannan ya jima wannan ciwo yaro ya fada za a dauka qala yahya qala malik imam malik yace al amru al mujtama'u alayhi indana yace yanda al amari yake akai ijma'i a wajen mu anna shahadatu as sibyani tajuzu fi ma bainahum min al jirahi shaydan yara shaydan ya halatta tsakanin su a cikin jin ciwo wannan ya jima wannan ciwo wannan ya gurje wala tajuzu ala ghairihim baza a karbi shaidan su ba akan manya wa innama tajuzu shahadatu fi ma bainahum min aljirahi wahdaha jirajin maduna ciwo kadai la tajuzu fi ghairi zalika baza a karbi shaidan su ba akan wani wannan saboda yara al'ada su wasa suke ku wannan na kaza wannan na kaza wannan ya buge wannan ya ji masa wannan ya ji wannan ya ji masa za a karbi shaidan su ma yaushi a wannan wurin lokacin a wannan lokacin amma in aka rabu aka je manya suka shiga sai a ce a'a za a iya tsaka musu magana a bakin su idza kana zalika qabla an yatafarraqu aw yukhayyabu an fahimta a lokacin da suke yin abin shikenan za a karbi shaidan amma an sun rarrabu wannan ya je kaza ya je su a ce a'a ba za a karbi shaidan ba me yasa akwai tuhuma sai ta yi manya ne suka cusa musu wannan maganan a bakin su aw yu'allamu fa in iftaraqu fala shahadata lahum in sun riga sun rarrabu wannan ya je kaza an je an sun hadu da manya sai a ce ba za a karbi shaidan su ba don sai ta yi cusa saka musu maganan akai a bakin su illa an yakunu kad ashharul adula ala shahadatin qabla an yatafarraqu yace sai dai in kafin su rabu din sun fadi shaidan wajen mutane adilai aka tabbatar to wannan za a iya aiki da shi an fahimta lokaci ya cika akwai dan shauran lokaci babu ma jaa fil hinsi ala minbarin nabi sallallahu alaihi wasallam اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم